Maryam yaya collection ake magana. Nan Zuratu ne 'yan mata sai ku hanzarto. Ni budurwata nan ne riza na siyo mata. Purchase your tracks today. Da zan burge ta ga 'yan mata kuma ga samari. Maryam yaya nan ne ake sai da kaya. Kaya na mata masu kyawu irin na duba. Nan na gano Rahama Sado tana siyan kaya. Maryam keke ita ma nan take siyan kaya. Amal Umar ita ma nan take siyan kaya. Hassana Muhammad ma ita ma nan take siyan kaya. Mama Asama ita ma nan take siyan kaya. Purchase your tracks today. Koran nan ma ta ka ta siya ba wai to sai ku fito 'yan mata ne wajen siyan kaya. Umar Sharif ya ce ba a bare shi can baya, sai ya zo Kano domin ya siyo mata ne kaya. Musa ya su Dorayi ni ma nan nake siyan kaya. A dogon dama shi ma nan yake siyan kaya. Maryam yaya collection ga jakar mata kuma sannan ga maya. Purchase your tracks today. Ga takalma kuma sannan ga hijabai. Ga leshi nan kuma sannan ga atamfa. Gyaran jiki ma nan wajen ana yi. Maryam yaya collection. Bakar ma idan ka zo za ka samu wannan maza masu kyawu ba a magana. Salisu Esfilani shi ma rannan anan ya siyo. Alhaji shi ma anan yake ta siyayya. Sadiq Sani Sadiq shi ma anan yake siyayya. To samari sai ma zarta kar a bar mu baya. Kana son siyan kaya sai ka je nan wajen opposite da kamfanin MTN babu waiwai na nan Zura.